2,000 years later. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin mai suna Gidoga Mabudin Wahala. Allah tsare mu da wahala. A cikin wannan shirin muna gabatar muku da labaru na damfara da 419 da haka. Fatan mu dai Allah tsare mu da sharrin dan damfara. Mun tashi mun baku labari na daya. Na farko mun baku labarin damfaran da aka yi andami. Na farko mun baku labarin damfaran da aka yi Manuru dan Alhaji. Sannan kuma mun baku labarin da damfaran da aka yi ma wani mai sai da wanda je sai da saniyarsa a andami. Sannan yau kuma jiya zaman da muka yi na darasi dai da ya gabata mun fara muku darasin Maigidan Burodi wadda aka cuce shi kudi ya kai ga har aka rufe gidan burodin da ake yi na Karim. Yau za mu dora akwai karishin wannan labari duk da mun ce muku muna da irin wannan labaru daban-daban sama da 40 da mu shiga cikin shirin. Ranar mun tsaya da ku ne inda nake ce muku ya zo ya duba inda ya sayi abin da inda ya sayi fulawa ya duba ya je ya dawo ya kasa gane inda suka biya kuɗi 900 da naira 64 aka mayar masa 4,000 sa bai gane gudun ba. Sai ya tafi ya ce kai sai ya lura da cewa wannan shagon gefen haka na teloli da abun nan din a yadda nake faɗa muku shine sai ya je samu masu telolin ya gaishe su ya ce ya gaji ya aiki ya harkoki lafiya kada ce zan samu filawa a ina ake sai da filawa sai ya ce masa filawa kuma ya ce filawa fa ya ce irin wanda ake ado da shi ne kowane kala ce a wadda da filawa da suga ya ce kai a wannan layi gaba ɗaya ba a sai ka je kasuwa. Yana cike ce a layin nan akwai na tsaya daidai inda nake ce muku sai ya ce masa ya masa kallo sama da ƙasa ya kalle shi. To anan za mu ɗora da ya taga ya kalle shi sama da ƙasa ya ce ni kam kai kan ba ɗazun na gan ku a cikin wancan juji kuna yawo da wani mutumi ba. Ya ce jujin nan kuma ya ce na ganka da wani mutumi mai jallabiya haka. Ce tabbas mun wuce nan da mai jallabiya ka. Ya ce amma ya aka yi. Sai ya ce ai bayan kun wuce da mai jallabiya nan kawai shikenan sai naga kun isa wajen wannan cikin jujin nan naga kuna zagaya kuna har naga kun tsuguna a wani waje ku biyu kamar kuna wani gaisuwa ne ko me na rasa me kuke. Ana ce to wannan kan bayan gari suke ne ko kuma wani dan kullen tsafi ne suke abun ya dame ni. Yayi shiru ya ce kai ba ni bane ni kuma tsaya da wani a juji ba ni dai wani shago ne muka shiga kaza ya nuna kawai kai ransa ya ɓaci da ransa ya ɓaci ya ce sai wacce ce a ba to ka bilayin nan da ka sake dubawa. Ya sake ya wuce ya tafi ya sake ya juyo. To wannan din dama ya san ya dan so kaman ya gane cewa na yawan gani ya san wani ɗan uwansa dai hakan nan. Sai sake na tawa sai gamu da wani ke tambaye ce wani ya dai sai ce wallahi wani abun nan ne muka yi ciniki anan gidan abun nan ne za su samu wani kamfanin fulawa ne mun gama ciniki na ba su to ban zo na gane da dai gurin ba. Sai ce a area nan kuma ya ce sai ya yi shiru ya ce to shikenan ba wani damuwa. Sai ya wuce sai ya samu teloli ya ce amma wannan wai abu da gaskiya akwai abin nan a layin nan ne. Ya ce wallahi in ka da number wayan yan uwansa ka kira kawai wallahi wannan mutumi ni na ganin kawai ba lafiya bane. Sai daga ba sai ya kira akwai wani wanda dama ya zo kasuwan Gombe kullun yan garin mu na suna na tare a gurin. Sai ya daga sai ya kira shi da ya kira shi sai ya ce masa ga abin da yake faruwa wallahi abin da yake faruwa shine wannan mutumi bamu gane masa amma ka zo kai tun dan uwansa wata kila ka fahimtar maganar sa. Ya ce to shikenan ya zo ya same shi suka gaisa ya aka yi ya ce wallahi mun zo ne nan na sai abin nan fulawa na 900 da wani abu amma kuma na kasa gane gurin din. Ya ce a layin ne ce ya ce to shikenan in dai anguwan nan ne kan akwai wannan dan acaban nan ba kona da sagon cikin Gombe ba inda bai santa ba. Sai ya kira shi ya ce masa ya kira wani dan acaba ya ce masa dan Allah dan Annabi wai kawai kuke yawo kuka san garin nan ciki da waje a gefen anguwan nan abin da haka gaba daya akwai wani inda ake sai da filawa sito da abun nan branch nasu ma gaba da kamfani ne guda ana sai da filawa da siga. Yayi shiru yace wallahi babu wallahi tallahi babu yace wallahi babu na faɗa maka babu ni kan ai. Sai wance ya sake
ya ce ku bani ruwa sai aka dauko masa fiyata da ya sha kawai sai juya sauran akan shi. Ya yi dai sai sake ce ƙwaron mun ɗaya ya sha sai juya sauran akan shi. Wannan dai kalli haka sai dan ja shi gefe ke ce masa kai yanzu abin da za a yi mun san da za mu yi bincike da ya ga tabbas hankalinsu ya rikice kawai ya ga kamar zai abin da sai ce masa yanzu ka kwantar da hankalinka in dai za mu bincika gurin in Allah ya da za mu iya gano in ma ba mu gano za mu gano wannan mutumi ai ba wanda yake area nan wanda ba mu san shi ba. Sai ce ai ba ta nan gidansa yake ba gidansa ya ce duk za mu bincika kai kam yanzu abin da kai ka dawo idan ka dawo mu za mu duk abin da kai gobe zan kira ka ba ni number wayan ga sai ba mu wannan mutumin number wayansa shi asalin dan garin su ne suka da shi a Gombe wanda ba za mu ambaci sunansa ba saboda dalilan tsaro ko tsoro. Shikenan sai ya ce masa ga number sai suka biya masa kuɗin mota suka sashi a mota suka turo shi zo file daga file ya hau mashin da ya samu dan garin su ya kawo shi Karim. To bari ku ji tsiya cikin tsiya wani abun takeici da ban haushi shine kafin hakan ya faru akwai wasu irin wanda ka san idan an ga dora kan arziki akwai wanda sun tsane su ga wani ya samu ci gaba. Abokanin wannan wanda aka dora shi kan gidan biredin ashe suna jin hasada sai suka samu asalin mai gidan wadda shi wannan abun nan din mai kudin da ya bude gidan biredi ya dauko wannan manajan ya dora sun je sun same shi suka ce masa tab lalle baka san halin mutanen kasan nan ba kai kana ga ka bude domin ci gaba ka bude ma wannan gidan biredi ka dauko shi ka dora shi wallahi a satin na san da ya sai shanu sun kai wajen guda 6 guda 7 sun ga shanun da wancan ya saya dan Damfaran ya saya suka ce wai sun je sun samu mai gidan dama sun fada mishi sai ce aikin banza ni kan ai balas nake aiki da shi inda naga balas ina bai zo ba don ubansa yafi ni iskanci ne shi karamin dan iska ni dan siyasa ne ai wannan rashin kunya ne ban shi ya gaji kunya ma shikenan yace to shikenan ba wani damuwa yana dawowa da daddare yace ni kan dai zan ga sati abun nan zai zo kuma za mu ga yanda balas ne zai kasance. Yana dawowa da daddare sai ya zo ya same shi Alhaji ya gajiya ya fi so ma wajen karfe 11:50 yace Alhaji ya gajiya ya al'amura harkoki lafiya kalau alhamdulillah ni kam wallahi matsala fa ya faru sai shirye dan dariya ta taba jikin matan shi aka ta taba ta dama dake an buzu tare aka zo suna daki daya aka zo aka faɗa musu maganar cewa ga irin shirin da wanda yake ya ɗebe kuɗin gidan biredi ya sayi shanu da shi ya tura ƙauyen su sai ta taba matan irin za su ji wani ƙarya sabon ƙaryan da zai yi abin da suka dan hada ido da matan sai ce ni kam na tafi wallahi Alhaji an samu matsala na je Gombe wani mutumi ya zo ya same ni ya ce mini akwai filawa inda take arha na haɗa ƙarya da gaskiya na wallahi da na kai kawai suka mun damfara sai ce Allah damfara ko ce dan kazan uba shege mutumin kauye matsiyaci dama ko ba ku san arziki ba kaza kawai sai ya dauko itace zai kabuna nashi kawai ne sai fito da gudu shege dan ya sai ce wallahi duk inda kuɗi ne shige fita kaje ka nemo mu duk inda kuɗi ne shige fita wallahi tallahi nafi uban ka ma iskanci ba kai ba dan iskawawa kaza kawai shige da sai ya fito ya tsaya ya kai ya rasa ina zai sai ya taho gida bija ya taho gida yake ce ya taho asalin ƙauyen su da kafa ya kama ƙauyen su ya taho ƙauyen su har karfe wajen bai zo ƙauyen su ba sai karfe kusan 3 na dare ya buga kofa wa matansa dama matansa tana ga ƙauyen su ya gajiya tana fitowa ta ce malam ya yi tsakiyar daren nan yace ki kawo min ruwa sai ya dauki ruwa shikenan ta kawo masa kofi da ya sha sai juye sauran akan shi ta yi haka take ka ce yayi dai zafi ne kake damun ka karo min ya sake ya sha sai sake juye sarwa ya ki karo min kawai sai ta fita sai ta kira yayuna sa ta ce kai wani fa akwai matsala wallahi wani ya samu matsala yanzu nan wallahi na ya zo ya gida wurin kawo masa ruwan ta zuba ruwan a jikinsa suka zo suka same shi yaya aka zo Allah annabi yaya aka yi sai mai da duk abin da ya faru suka ce to in dai wannan ne Allah da za mu sanya za mu samu jama'a to dake a cikin kudin akwai kudaden fulani da waye daban-daban wadda aka damfara to wannan darasi dama anan za mu takaita wannan darasi idan muka je gaba can akwai lokacin da sake dawo muku da Karichen don akwai abin da ya faru a dan gaban labarin amma yanzu dama mu asalin muhallin da muke so mu koya mutane shine damfara wannan shi yasa idan kun fahimci a mukaddima nawa na ce muku akwai abin da ake kira duk abin da ka ganshi araha to akwai tsada a ciki akwai hatsari a ciki Sheikh Malam Dila
an taba masa tambaya aka ce masa ta yaya za ka yi ka kauce ma tarkon dan adamu, ya ce haha, ya ce ni duk abinci na in na gan shi a inda bai kamata ba wallahi ba na taba shi. Ya ce idan ka je bakin kogi ka samu soyayyen nama, ya ce kar ka taba shege, tarko mugunta ne. Idan ka je kan shuri ka samu danyen kifi, ya ce wallahi ƙarya ce, shirin kwali aka makama ka za a yi. Ya ce duk inda ka ga arhato akwai mummunan hatsari a ƙasa da shi, in ka shiga to ka shiga da kanka hatsari. Da wannan nake muku talla, akwai labarin da wani damfara da aka yi akan internet wanda yanzu haka ma bai ma kai sati ba, wanda duk wanda suke harkan social media da sun ga wannan damfara, wanda 'yan Najeriya an damfare su wasu miliyoyin kuɗi, wadda da dama daga masu 500,000 masu miliyan 1 masu miliyan 2 duk an sassaka a madadin cewa idan ka saka kuɗin kwana kaɗan kuɗin zai sake karuwa. To da wannan da nake faɗa mutane, duk lokacin da mutum ya zo, mutumin da ba wai ka riga ka san shi ba, kai duk harkan da zaka da mutum kowa in dai sunansa dan Adamu, in dai aka taka son da to ka bi shi a hankali, ka dinga bi a hankali, ka dinga lura da wasu abubuwan da suke faruwa. Anan za mu takaita wannan darasi. Wassalamu alaikum.